الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. godiya ga Allah subhanahu wataala shi game da bayanin mu da muka faro a bidiyon mu na farko akan bayyanar da rashin adalcin Malam Nuru Khalid ga musulmi a Najeriya a yau ranar talata 24 ga watan Jumada Ula 1443 ne a Hijiriya, wadda ta yi daidai da 28 ga watan 12 2021 miladiya. A nan mu'assasa ta kare sahabbai da ahlul baiti da ke garin birnin Kebbi, jihar Kebbi. Kamar yadda muka faru bayanin mu can farko, maganar da Sheikh Nuru Khalid ya ɗauko maganarsa akan rashin adalcin, wato nuna rashin adalcin da ya yi na ƙoƙarin haɗa kisan da aka wa 'yan shi'a lokacin da suka takaro makansu rigima tsakaninsa da sojoji, kuma bisa ga rashin adalci cewa mutane sun yi ta murna, sun ta farin ciki da sauransu, wanda muka bayyanar da wannan rashin adalci ne a wajen Malam Nuru Khalid da shi da wato Farfesa Ibrahim Bakari, wanda shi ma mun yi wannan baka karatun da martani a ranar Alhamis da ta gabata. Wanda ke da bukata yana iya bincike wannan radiyo a Sawaba link. Ci gaba da wannan karatu namu shine wato maganar matsalar Ashura, wadda ita ce asasin da ya sa Nuru Khalid ya faɗi maganar da ya faɗa cewa a ahlus sunna akwai gulat, a shi'a ma akwai gulat, yan wuce wuri. To amma a cikin karatunsa sai ya bada misali da abu biyu. A bangaren ahlus sunna bada misali da cika ciki, a bangaren shi'a na abin da ke faruwa a ranar Ashura kenan 10 ga watan Muharram duk shekara. A bangaren yan shi'a ya bada misali da ita ma Ashura ne, abin da ke faruwa a ranar Ashura. To saboda haka muna da tsokaci akan wannan. Mun ga rashin adalcin Nuru Khalid zahiri a cikin wannan karatu nashi. Ba zai muku gaugawa ba, zan nemi a sa wannan karatun nashi domin ku ji kan ku sai ku yi hukunci insha Allah. Idan muka saurare shi, to za mu biyo muku da ainihi bayani na abin da muka hanga a ciki lokacin da za mu gabatar. Kuma nura a samu mutane su sani ba sufaye ne kadai suke ƙetare iyaka ba, ko kuma 'yan shi'a. Su ma shi'a in ka zo kana magana to akwai gulat ne a cikinsu, akwai waɗanda suka ƙetare iyaka. To ahalus sunnan ma akwai gulat, akwai waɗanda suka ƙetare iyaka a cikin cewa ahalus sunna ɗin. Kana so in yi maka misali? A cikin ku nan waye san cika ciki? Me ya cika ciki? Ha? Bikin Tasu'a da Ashura me ake yi a cikinsa? Ana yin biki ake yi, a yanka dabba, a cika, a ba wa iyali, a wadatar wa iyali. Ba shi ne cika ciki ba? Ana cewa duk wanda bai ba wa iyalansa abinci da yawa a ranar ba ya yi sabo, ko ba shi ne cika ciki ba? To mu dawo, me 'yan shi'a suke a wannan lokacin? Baƙin cikin me? Mutuwar Husaini. Waye Husaini? Jikan manzon Allah. To shikenan
mu ɗauka cewa bid'a ne baƙin cikin mutuwar Husaini, to farin cikin mutuwar shi fa shi kuma sunna ne? To suwaye suka ƙirƙiro wannan bid'ar? Gulatu ahli sunna, don su saba wa 'yan shi'a suka yi farin ciki da ranar da aka kashe jikan manzan Allah. Ka je ka duba tamamul minnati fi ta'liqi ala fiqh sunnati na Muhammad Nasiruddin al-Albani. Ka je ka duba za ka samu wannan bayanin. In ba ka da shi ka zo zan baka. Kaga ashe akwai gulat a kowane bangare, akwai masu ƙetare iyaka, kuma wata ƙetare iyakar ta fi wata muni. Da ka yi bid'a ka ƙirƙiri bid'ar murna da ranar da aka kashe jikan manzon Allah, gara ka yi bid'ar baƙin cikin mutuwar jikan manzon Allah. Don wallahi ko manzon Allah ne aka sa guda biyu a gaban shi aka ce ya zaɓi ɗaya, wallahi ba zai zaɓi mai farin cikin mutuwar jikan shi ba, wallahi ba zai zaɓa ba. Shi yasa wani lokaci sai kai farin ciki a wurin da bai kamata kai farin ciki ba saboda jahilci. Bari mu masha Allah, mun ji Sheikh Khalid ya ba da misalai guda biyu. Misalin da ya bayar na farko ya ce ko ina akwai masu wuce wuri tsakanin ahlus sunna da shi'a. Ya ba da misali da Ashura, ya ce ahlus sunna suna wato ceka ciki da farin ciki a ranar Ashura, su kuma 'yan shi'a suna bakin ciki akan kashe Sayyidi Husaini radiyallahu anhu. To na farko idan mun lura da maganarsa akwai wata mulahaza kafin mu ci gaba. Mulahaza shine lokacin da ya zo da maganar akan cika ciki bid'a ahlus sunna, cika ciki da farin ciki a ranar Ashura. So ya faɗi cewa yanka dabba ake yi a wadata, a ba mutane abinci, a yanka nama a ci da sauransu da farin ciki, cewa bid'a ce. Da ya dawo ɓangaren su 'yan shi'a ya ce su kuma me suke yi, aka ce masa bakin ciki suke yi. A kan me aka ce a kan kashe Sayyidi Husaini jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai yake cewa a ɗauka wannan bid'a ce, a ɗauka wannan bid'a ce zan bakin cikin kashe Imam Husaini, a ɗauka bid'a ce. Wannan magana mun ja mata layi. A wajen masu murna da farin ciki bid'a ce da aka kirkiro don a saba ma shi'a. A wurin 'yan shi'a bakin cikin Ashura, Nuru Khalid bai yarda da bid'a ba ce gaba gadi, domin magana a ɗauka wato yana da abin cewa kenan, wato ba bid'a ba ce kenan. In ma abin da zai ƙara fassaro maganarsa cewa a ɗauka haka ɗin ne, wannan magana akwai rashin adalci a cikinta wajen awon a firƙoƙi guda biyu da kake son ka ba da misali da su da sunan adalci. Da sunan adalci. Sannan na biyu, yana da kyau ku lura, wannan da sisa ce wadda muka son mu lura da su waɗannan da suke sauraren sa, yana yawa ba su lura da ita ba. A wurin 'yan shi'a a ɗauka bid'a ce, a wajen ɓangaren ahlus sunna masu muna nan bid'a ce. Wannan akwai yaudara ciki. Na biyu, a wajen ahlus sunna ya ba da misali da yankan murna
da yankan dabbobi. Amma a wajen shi'a sai ce bakin ciki akan imamu Husaini, to amma bakin cikin me ake yi? Su wa'ancan a farin cikin su ya ga mana yanka dabbobi ake ana raba nama da ba mutane, raba mu mutane akan murna. To su kuma yan shi'a akan bakin ciki me suke yi? Akan bakin cikin kashe Sayyidi Husaini. a Nuru Khalid bai ba mu misalin abin da yan shi'a suke yi ba, shi ma a wannan sikelin bai hau ba. Ya kamata da ka ba da misali a bangaren sunna abin da ake yi na yanke dabbobi, su ma lokacin da ka zo bangaren shi'a can a wajen farin ciki sun yanke dabbobi, sun yi kaza, sun yi nan wajen shi'a su kuma a wajen bakin cikin a kashe Imam Husaini sai ka ba mu misalai ɗaya ko biyu su kuma abin da suke yi a Ashura. To shi kenan yana yawan Nuru Khalid bai san abin da suke yi a Ashura ba. Ɗaya baka misali a Ashura abin da ya shi'a suke yi a Ashura. Duk wanda zai shiga zai ga irin abin da yan shi'a suke yi a Ashura. Allahumma kila wata manuha da yake da can gaba wadda za mu hita muku na daga cikin abin da ya sa ba zai baku misali a wannan bangare ba, sai ta kaita da cewa bakin ciki akan kashe waye, kashe Sayyidi Husaini, shi kuma Husaini dan waye, jikan manzon Allah. Tamam, ba za ka gaya mana ita ma Ashura kwamacalar da ke cikinta ba, don mu tabbatar da zaman ta bid'a, kuma mu tabbatar da akan sikelin adalci an kana magana. Saboda haka mutane sun sani, ko ka faɗa ko ka faɗa, mutane sun sani a Ashura abin da ke faruwa. Yanka jiki da yan shi'a ke yi da wukaƙe da adduna da karafuna, taka kwalabe, taka wuta. Yan shekarun baya ma akwai ɗan shi'a, wani wawan ɗan shi'a da ya zo da ɗan shi a Indiya ne ko Pakistan, ya zo ƙaramin yaro ya zo ya dahe shi yanki a Ashura a madadin Husaini, kamar yadda yake faɗa, wanda da adalci zai yi shi ya kamata ya bada kansa a yanke shi dan shi, ba yaron da bai ji ba bai gani ba. To mun gani yara akan zo da su a sa wani kato kawai ya zo da adda ya da sarar kanun su, jini na ita katta su tube jikinsu kawai, su dore bin jiki da karofa suna gudu, ana takin kwalba, ana me a Ashura. Wannan a takaice ga abin da suke zahiri da sarkuna ana bugun jiki bayan zagin waɗanda ba su ji ba su gani ba. Akwai zagin sahabbai a Ashura, akwai zagin mata annabi a Ashura, akwai zagin waye a Ashura, duk abubuwan da ake a Ashura. Ya kamata shek ka ba da misali su ma a wannan bangare. Wannan ke wanda idan mutum ya lura tun a wannan mataki, wato shek bai yi adalci ba. Sannan na biyu, na uku, mene matsala ita Ashura karan kanta? Ashura yana da kyau mutane su fahimci wannan rana ce wadda take ta 10 ga watan Muharram, wadda wato muke ganin musulmi sukan yi azumi a wannan rana din domin neman lada a wannan rana, kamar yadda ya inganta karatun da muka faɗa a kaset ɗinmu na farko ko a bidiyon mu na farko, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya samu Yahudawa a Madina suna azumi, suka kafa dalilin azumin su nuna farin cikin su akan ranar da Allah subhanahu ta'ala ya halaka Fir'auna, ya tsiratar da Annabi Musa da kakanninsu daga wato sharrin Fir'auna. A cikin alguniya, Sheikh Sidi Abdul Qadir Jili rahmatullahi alaihi yayi magana cewa ranar Ashura rana ce wadda Allah subhanahu ta'ala ya taimako, ya ɗaukaka ga annabawa da suka gabata. Rana ce wadda annabawa sun samu ɗaukaka, Allah subhanahu ta'ala ya taimake annabawa, ya yi musu ne, ya yi abubuwa kala-kala na ɗaukaka ga annabawa a wannan rana ta Ashura ne. Sannan kuma da halaka makiya da sauran wasu abubuwa na ni'imomi wadda Allah subhanahu ta'ala ya wa annabawa a cikin wannan rana. To sunna ce take da dadda, musulmi manzo Allah ya sunnanta musu yin azumi a cikinta. Malaman magabata sun tabbatar da
wato a ranar ashura na azumi, a sadar da zumunta, a kyautata ma ainihi makwabta da duk san wasu abubuwa makarimar akalaki na kyawawan ɗabi'u na musulunci sun karanta a karfafa su a ranar ashura. A karfafa su a ranar ashura to sunna ce wadda musulmi suke a kanta. To inda aka samu wato farki ya shigo shine a kuma ranar ashura 10 ga watan muharram, sayyidi husaini ya haɗu da wato ainihi shahada. Allah subhanahu ta'ala ba shahada a wannan rana a takaice, wadda malamai suka ce wata ɗaukaka ce tashi, saboda a ranar da Allah subhanahu ta'ala yake taimakon annabawa, ranar da Allah ya ta taimaka ma annabawa da ɗaukaka annabawa, sai Allah subhanahu ta'ala ya ba shi kyautar shahada a cikin wannan, domin mu shiga cikin maɗaukaka waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya ɗaukaka su manzila wadda take maɗaukakiya, shine manzila ta samun shahada. Malaman suna kallon shi rana ce ta ɗaukaka wadda Allah ya aje ta yana ɗaukaka bayansa, yana ɗaukaka annaba a cikinta, ya ƙaddari sayyidi husaini da samun shahada a wannan rana. Shahada wadda yake duk musulmin kirki yana neman ta, matsayi ne wanda an mai girma a wurin Allah subhanahu wataala. Allah ya karrama shi kamar take rana ce ta karrama bayi, ya karrama shi da samun shahada. To wannan dai a takaice shine. To abin da ke faruwa shi Nuru Khalid yake cewa a cikin waɗannan abin da muka so ya bambanta mana, shin yana magana ne akan bid'a cika ciki a bangaren ahlus sunna, ko yana magana akan farin ciki a ranar ashura? Domin abu biyu ne wanda ya kamata mutane ku fahimta kai. Cika ciki ko kuma yana magana farin ciki, saboda idan kun lura da dasisa shine ya fara magana da maganar da ya baku misali da shi cewa kun san akwai wanda kun san cika ciki, kun san abin da ake cewa cika ciki bid'a ce wanda aka, amma kuma bayan ya fara magana akan cika ciki sai gashi kuma ya zo ya ci gaba da zancensa, kuma ya rufe da zancensa akan cewa farin ciki da ake yi a ranar ashura, farin ciki a ranar ashura. To yana magana ne akan cika ciki ko yana magana akan farin cikin ashura? Amma abinda muka lura da Nuru Khalid ya ba muhimmanci shine yin farin ciki a wannan ranar. Sai ya ce gulat suke yin sa, wannan magana ita ce ban mai muwafaka da shi akan ta ba. Dama ita wannan rana kamar da muka bayani, rana ce wadda take Allah subhanahu ta'ala ya nutsar da Fir'auna da jama'arsa da sauran bayan Allah da Allah ya taimake su na annabawan Allah a wannan rana din. To take ranar farin ciki a wurin musulmi, kuma haka ta zo har lokacin da wato sayyidi husaini ya shahada shekara 60 bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a shekara 60 bayan hijira. To sai yan shi'a suka ce wannan farin cikin da ake a kansa na Allah ya halakar da Fir'auna, ya halakar da waye, ya halakar da, ya ɗaukaka annabawa, ya tsallakar da annabawa da sauransu, a aji shi, a dawo a rinka zaman makoki a wannan rana ne, a rinka zaman makoki a wannan rana, a sa baƙaƙen kaya, a rinka shan ruwan maɗaci, a rinka kaza kaza, a rinka kaza kaza, abubuwa dai kala kala da suke na nuna bakin ciki da alhini. Me yasa? Saboda a ranar nan sai dai Husaini ya rasu. Wannan ahlus sunna ba su yi muwafaka da shi ba, shine muke da su yan shi'a din ba, shine muke son Nuru Khalid ya tantance muna akwai bambanci tsakanin farin ciki, akwai bambanci da matsalar cika ciki, bid'a cika ciki. Ya cakuɗa abin guda biyu. Bid'a cika ciki matsala ce ta daban, magana farin ciki a wannan rana daban. Maidani ne wanda yake akan ahlus sunna, shin za a aje farin cikin da ake a kansa da yake ya ta yi muwafaka da shahadar sayyidi Husaini a wannan rana, a ajiye abinda ake a kansa a dawo a yi baki ciki, ko kuma a nasoshi sun tabbatar da farin ciki ake jaddadawa ba bakin ciki ake jaddadawa ba. Shi yasa ahlus sunna suka ba su ajiye wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sunnanta musu wannan azumin Ashura, bayyanar da godiya ga Allah subhanahu wata'ala akan wato halaka Fir'auna da kuma wato ceto annabi Musa alaihi salam da shi da wato jama'arsa.
da tabbatar ma 'yan shi'a cewa ajiye rana a ce ranar bakin ciki ce kamar da 'yan shi'a ke yi, wannan kuskure ne, ya saba makarantarwa da wato ainihin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda insha Allah zan karanto bayani a takaice a gurguje na wato ainihin shaksi da bulgari jeli a cikin alguniya wadda ya gabata. To abinda muke son mu dan fitar shine mu bambanta tsakanin farin cikin ashura da cika cikin ashura, wanda shi Nuru Khalid bai yi adalci akan wannan ba. Sannan ya zo yake cewa gara kai bakin ciki a ranar ashura da kai farin ciki a ranar ashura. Don me yasa gara kai bakin ciki da kai wato ainihi farin ciki? Ina Nuru Khalid ya samu wannan sikeli? Bid'a, kana ka kirkiri bid'ar murna da ranar da aka kashe jikan manzon Allah, gara kai bid'ar bakin cikin mutuwar jikan manzon Allah. Dan wallahi ko manzon Allah ne aka sa guda biyu a gaban shi aka ce ya zaɓi ɗaya, wallahi ba zai zaɓi mai farin cikin mutuwar jikan shi ba, wallahi ba zai zaɓa ba. Shi yasa wani lokaci, masha Allah, to wannan sikelin da shi Nuru Khalid ya cewa gara kai bid'a da kai farin ciki a ranar da aka kashe Sayyidi Husaini, ina ya samu wannan sikeli? A ina ya samu shi? Sannan ka lura, shi yasa muka samu din zaluncin da rashin adalci Nuru Khalid ga musulmin Najeriya shine ya ce da ka kirkiro bid'a farin ciki. Farin ciki a ranar ashura ba bid'a bace. Farin ciki a ranar ashura ba bid'a bace, balle ce wai ka kirkiro bid'a farin ciki. Wannan azumin da ake yi a ranar ashura farin ciki ne ake yi da godiya ga Allah akan Allah ya halaka Fir'auna. Yau haka shi yasa ɗan shi'a su sun san farin ciki ne wannan azumin na ashura suke inkariyarsa, cewa azumin ashura bid'a ne. Kuma ahlus sunna suna yi, ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ka ce wai ka kirkiro bid'a a farin ciki, wannan shi ma wahami ya kama, ɗimuwa ta kama ma da ya faɗi wannan magana. A farin ciki a ashura dama abu ne wanda yake sunna ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da musulmi suka same shi ana yi. Ba su haɗu da bakin ciki a ashura ba sai bayan shekara 60 bayan hijira, sannan suka zo wani abin bakin ciki ya same su na kashe shi Sayyidi Husaini. Saboda haka ba kirkirare ba ne, sunna ce da danna. Shi yasa na ce da tashin halin ya bambanta mana, yana magana cika ciki ne ko yana magana farin ciki a ranar ashura. Saboda haka idan yana magana cika ciki a yanka shanu a ce ka cika ciki ka goshi ko ka yi mai ko ka yi mai, da ittifaqan malamanmu na sunna sai magana bid'a ne, zaman sa bid'a. Mai ka duba a cikin maka ƙari a cikin madakal bin hajj ya yi bayanin wannan, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi bayanin wannan akan wannan cewa aikin nasibai ne. To kaga, amma in kana magana farin ciki a ranar ashura, wannan kenan sunna ce wacce take da dadda da ake bayyana ta ga yin azumi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, akwai bambanci tsakanin wannan farin cikin da ake yi akan me, akan wani asasi. Kafin a kashe Sayyidi Husaini dama ahlus sunna suna farin ciki a ranar ashura. Amma abinda Nuru Khalid yake kokarin nunawa, kamar ranar da aka kashe Sayyidi Husaini, lokacin nan ahlus sunna suka zauna suka kirkiro farin ciki. Saboda haka yayi musu ƙarya, sannan ya dawo kuma ya sake yanke musu hukunci. To gara kai farin ciki, kai bakin ciki da wannan ranar da ka kirkiro bid'a farin ciki a ranar ashura din. Wanda yake sikelin ba daidai yake ba. Masu yin azumi da farin ciki a ranar ashura ba suna yin sa don murnar kashe Imam Hussein, wanda shi ma yana cikin rashin adalci na uku ko na hudu na shi Nuru Khalid. Kokarin nuna cewa masu ci ai farin ciki a ranar ashura da yin
azumi da sauransu wanda ahlus sunna suke yi, suna yi ne don saboda murnar kashe Imam Hussein. Wanda ake yi kasan nan da muka tashi muka sami ana yi, ba wanda ke yi saboda farin cikin an kashe Imam Hussein. In kuma ya san ana yi sai ya kawo mana. Mu dai a wannan kasar ba mu sani ba. In a garin su kuma ana yi sai ya faɗa, sai mu tambayi ɗan garin su. Haka din ne? To in ko haka ne, lalle a garin su Nuru Khalid kawai aka saba ma wannan al'ada a kasar nan. Ai mutanen mu ma ba su ma san magana, mafi yawancin su nan ba shi ne gaba gare su ba, saboda musulunci ya karantar da haƙuri a musiba idan ta samu, kuma shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a kansa aka tarbiyyantar da al'umma wannan kasa, a kansa suke, sai yasa suke abin nan din su suke akan azumin su na Ashura da sauran abin, ba magana sa bakaken kaya da kuka duk lokacin da akan musiba ta samu musulmi ba, akan kashe Sayyidi Husaini. Saboda haka Nuru Khalid a ƙasar nan ba wanda ke farin ciki don murnar kashe Sayyidi Husaini, bale haka ka ɗora sikili cewa wai ga da mutum yayi kaza da wannan. Sannan wani abin lura shine, su fa ahlus sunna ko da waɗanda suka wuce wuri a wurin su masu cika cikin da me wanda ake yi a wannan ƙasa, kawai manufarsu shine ranar Ashura. Za ka ji malaman mu da suka rubuce akan wannan, za su yi ta kawo maka rana ce wadda Allah subhanahu ta'ala ya tsallakar da annabi Musa daga ƙarni Fir'auna, ranar da annabi Nuhu, jirgin annabi Nuhu ya sauka akan dutsen Judi, al'umma musulmi suka tsira daga nutsewa daga cikin ruwa, ranar da Allah ya gafarta ma annabi Adamu alaihi salam, ranar da Allah ya warkar da Ayyuba daga rashin cutarsa, ranar da Allah ya kubutar da annabi Ibrahim daga wutar da aka jefa shi da kangin Namurudu da sauransu. Wannan shine, saboda haka musulmi ya ji abin da ya samu annabawan Allah, me zai hana shi farin ciki a wannan lokaci? To amma sai gashi shi Nuru yana kokarin nuna cewa wannan abin da mutane ke yi da sauransu wai baki abin nan ne, warin ciki suke yi saboda kashe jikan manzon Allah. Wannan zalunci ne, wannan zalunci ne. Saboda haka dole sai an tantance a wurin ɗin Shi'a, kuma sai ya bada muhimmanci a bangaren su, bangaren ahlus sunna bai bada muhimmanci a bangaren Shi'a ba. To a wurin ɗin Shi'a su kuma ba maganar gulat bane, duk ɗan Shi'a ya yarda da zaman makokin Ashura. Duk ɗan Shi'a ya yarda da makokin Ashura. Ɗan Shi'a su Zazzaki da sauransu, in gulat ne kai sai ka gaya ma Zazzaki ya ci. In shi Zazzaki gulat ne ɗan Shi'a ne, shi mai gidan naka da kace ma maulanka, to sai ka gaya mai shi yana cikin gulat na Shi'a, kuma ittifakan su kansu a gidan Shi'a sun yarda da duk wanda a gulat kafiri ne a cikin su, ba addini yake ba. Saboda haka kaga su ɗan Shi'a addinance suke abin su, kuma ga sunan muna jin labarin su a ga sunan suna yi a Najeriya ga sunan suna yi. Mu ko malam a cikin ma a tamamul minnati din da kai magana akan Albaniya, magana Sheikh Islam ya magana wannan cewa nasibai suke wannan yanke da yanka abin nan bai da alaka da ahlus sunna kwata-kwata, nasibai suke. Saboda haka su wannan addini ne nasu, falaloli ke cikin sa bakaken kaya da yankan jiki a Ashura, ka je ka karanta a wajen su Zazzaki haka suke, falaloli suke da hihi ta Karbala karan kanta akan ma Makka. Sun ce wanda ma ya aikin hajji a Karbala ya yi wanda ya je maka ya yi hajji. Ƙasar da Imam Hussein yake a Karbala ta hidu wata ƙasar da a duniya, ko kabarin annabi ma ba a su toge ba da sauransu. Bale abubuwan da suke yankan jikinsu da sauran abin da yara kanana a taki wuta a yi mai da sauransu, kuma su duba su dauki wannan wata matsala su ba. Kaga kenan wannan sikelin da shi Bukhari ya kawo akan farin cikin wannan da bakin cikin Shi'a, ya yi kokarin lazimta ma ahlus sunna su hau, bai musu adalci ba. To ba shi ma ke da matsala ba, babban matsala shine yadda Nuru Khalid ya kirkiro sikelinsa da kansa, sannan sikelin da ya zo ya dora ma manzon Allah shi sallallahu alaihi wasallam wa alihi cewa gara kai, ya ce zaman makokin bakin cikin yan Shi'a, ya ce ai gulat na yan Shi'a ke yi, ya ce cika ciki da farin ciki a ranar Ashura gulat ahlus sunna ke yi. To shikenan duka wayan ga abubuwa bata ne ko bid'o'i ne, bata ne, bai kamata ka yi su ba.
to sai ya ce amma shi a ganinsa gara ka yi wannan makokin ashura bakin ciki a kashe jikan manzon Allah da kai farin ciki a wannan rana, sai kirkiro ma cewa da kai farin ciki ga ainihi kashe jikan manzon Allah. Saboda me ko manzon Allah aka ba shi zaɓin waɗannan bidiyoyin guda biyu, to zai ɗauki wato ta bakin ciki da kashe jikansa. Ya subhanallah, ya subhanallah, wannan magana ta yi nauyi, ta yi muni kwarai a wajen Nuru Khalid. Ya za ka fitar da abubuwa guda biyu ka tabbatar da waɗannan abubuwa bidiyoyi ne, batace guda biyu, sannan kuma ka zo ku zaɓin suka ɗora manzon Allah akan suka ba shi zaɓi, kuma ka zaɓa mai ga inda ya yi. Wannan kaga ya kai gaya ga rashin sanin kimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za ka ce abin da ya kamata bari maka gyara, sai ka ce ni Nuru Khalid, da za a bani zaɓi tsakanin waɗannan bidiyoyin guda biyu, da ni zan zaɓi bid'ar bakin cikin kashe Imam Hussein, ba zan zaɓi bid'ar farin ciki da kashin sa ba. Bidiyoyi ne guda biyu, shikenan kai ka cancanta ka hau bid'a. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai cancanta ya hau bid'a ba, bai cancanta ka dora shi a sikelin bid'a ba, bai cancanta ka ba manzon Allah zaɓi a sikelin bid'a ba. Da wasu falaloli ne guda biyu ka kawo wayanda suke ittifaka an san matsayin falaloli ne, sai ka ce ka san manzon Allah zai dauki wanda yake mafifici, saboda ko shi ne kamar da na Aisha ta kawo mana duk sanda aka ba shi zabi akan abu alherai guda biyu yakan dauki mafifici. To kaga sai ka ce tsakanin alheran nan guda biyu ka tabbatar da manzon Allah da za a ba shi zabin waɗannan alherai guda biyu zai dauki mafifici. Wannan ita ce sunnarsa. Amma bata guda biyu, Nuru Khalid, bata guda biyu ya ce a ba annabi zaɓin bata guda biyu ya zaɓi bata karama, komin zaman ta karama a wurin ka. Wannan magana muna neman ka da gaggawa tuba ga ɗora manzon Allah sassana sama wanda suke. Amma in adali kake ka ɗora sikelin ka ba da misalin da kanka, ka ce ni Nuru Khalid da za a bani zaɓi haka zan yi. Amma ba za ka ɗauki manzon Allah ka jefa shi bisa kwama calar batattu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Nuru Khalid da yana raye a bashi zabin waɗannan bidiyoyin guda biyu, wallahi ba zai hau ba. Saboda zaman makoki da bakin ciki akan mutuwa ba sunnan annabi bace sallallahu alaihi wasallama. Za mu baka misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi yakin Badar, an kashe sahabbansa kusan a yakin Uhudu an kashe sahabbansa kusan 70. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zama makokin su ba, bai zama bakin ciki akan su ba Nuru Khalid. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika qurra ma haddatan alqur'ani su 70 a wajen karantarwa, aka yi musu kofar ko aka kashe su 70. Manzon Allah ya wata ɗaya yana alƙunuti ga waɗanda suka kashe masa sahabbansa. Da ƙarshe ya bari tun daga wannan lokaci, bayan Allah subhanahu ta'ala ya hane shi, daga wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba zama makoki a kai ba, bai taba zama makoki a kansu ba. Matarsa kana na Khadija ta rasu bai zama makoki a kanta ba, a babbansa ya rasu bai zama makoki a kansa ba. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari annabawan da aka kashe suna da yawa, manzon Allah bai taba karanta da sahabbansa a zama makoki a kansu ba, bai taba karantar da a zama makoki a kansu ba. Annabawan da aka kashe da sunna ne babu shakka da ainihi ya karantar da mutane su zauna su yi zama makoki wato akan annabawan Allah da suka rasa rayuwarsu. To idan annabi bai zama makoki akan annabawan da aka kashe ba, an ba mu riwaya cewa akwai rana guda da aka kashe annabi 70 da rana, aka kashe malami 300 da malaci a rana guda. Manzo Allah ya ba mu labari da kansa, amma sallallahu alaihi wa sallama bai sa zama makoki a kansu ba. To yau shi Nuru Khalid zai ɗauka ma manzon Allah bid'a cewa saboda an kashe jikansa yayi zaman ya zaɓi wannan bid'a.
ba muna cewa ka ce haka to ai dama ba cewa ne manzon Allah zai ba cewa ne da za a bashi zabi shine ce ka kwatanta annabi ga bata shine kuskuren ka abin da yake bata ce wanda ni ba zan yi ba kai idan kai kaji za ka iya to sai ka bada misali da kanka amma ba za ka ɗauko munin abu kai da kanka ka kira shi bid'a sannan ka ce in manzon Allah aka ba shi zabi ga abin a Nuru Khalid in aka ba shi zabi haka zai yi amma manzon Allah sallallahu alaihi idan aka ba shi wannan zabi ba zai yi ba saboda ba sunna sa bace kuma a wannan gaba muna neman ka gaggauta tuba ka gaggauta istighfari ga wannan magana zuwa ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za mu yi mamaki ba da ƙarshe idan Nuru Khalid ya faɗi wannan magana ba za mu yi mamaki ba saboda 'yan shi'a ya ce ko manzon Allah zai zaɓi wannan saboda shi ne fahimtarsa a fahimtarsa da mai gidansa ya zaɓa mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dalili ko suke cewa a aje wannan sunnar da ake akanta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dawo zaman makoki tare da cewa dalilan da malaman sunna suka kawo annabawan Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi amfani da wannan dama ya tsallakar da su daga musibu daban-daban a wannan rana ɗin amma yan shi'a suka ce a rosa wannan ko da annabawa ne a yi tabbatun halin cikinsu tun da haka ga sayyidi Hussein ya zo ya mutu a wannan ranar a roshe waccan magana tunanin annabawa kawai a zo a yi bakin ciki menene dalili saboda a wurin yan shi'a sayyidi Hussein ya yi annabawan Allah duka wannan shi ne sirrin kawai mun samu ku karatun inda shi zazzaki yake fifita a sayyidi Ali akan wato saman annabawan Allah man nura a sa muna bidiyon da zazzaki maulan Nuru Khalid yake fifita sayyidi Ali akan annabawan Allah mun faɗa muku cewa alƙali ɗaya da ya faɗa cikin ashifa cewa mukan yanke mu in shi a hukuncin kafirci ba shakka domin sukan fifita imamansu akan annabawan Allah saboda haka jinin annabi in an ce ai annabawa Allah ya tsirar da annabi wani ya tsirar da annabi wani yawa annabi kaza ba za su tasirantar da abin saboda annabawa ba su da kima a wurinsu idan ana magana imami to ba magana annabi a cikin al-iktisas nasu mufid ya kawo maganganun kala fifikon sukan fifita imamai guda 12 akan annabawan Allah wanda yake kafirci ne yanke saboda haka wannan bari mu sake maimaita muku shi zazzaki mai gidan Nuru Khalid ji inda yake fifita an sayyidi Ali akan annabawan Allah tare da ma walakanta su ma in baya ga Muhammadu manzan Allah faɗi ƙara duk halittan Allah ka ci kaf ba wanda ya kai Ali wannan kowa ne shi ko Jibrilu ne shi ko Mika'ilu ko Israfilu ko Azab bai kai Ali daraja ba ko Ibrahim ne shi ko Musa ko Isa bai kai Ali daraja ba mutum ɗaya ne ya fi Ali shi ne Muhammadu Rasulullah in ka ce wai mai sa ka sai mu ce haka Allah ya ga dama in ka ja haushi ka fashe haka Allah ya ga dama haka yi abinsa yawa masha Allah su wannan shine hakikanin sirrin da yasa yan shi'a suke ganin ranar Ashura dole a yi bakin ciki wannan ya yi nuna halitta to aini ba ina magana ko menene bambancin shi'a da sunna akan matsalar Ashura ba muna bayani ne saboda mutane su san hakikanin yadda sirrin magana take saboda haka a takaice su yan shi'a suna ganin ahlus sunna da ake ce da manzo Allah sallallahu alaihi ya tambayi Yahudawa dalilin da yasa suke azumi sun ce farin ciki da murna akan wato
Allah subhanahu ta'ala ya kubutar da annabi Musa ya nusa fir'auna a cikin wannan manzo Allah ce to mu mun fi ku cancanta don haka zamu hau wannan sunnat. Kaga kenan tun kahin kashin Imamu Husaini Sayyidi Husaini radiyallahu ta'ala anhu musulmi suke akan farin ciki a ranar Ashura. Sau da haka cewa wata bid'a farin ciki da aka kirkiro wannan wato ainihin wani zalunci ne a wajen nuna Khalid. Amma in kana magana wani cika ciki da yanke da sauransu da meye da sauransu wannan kuma abu ne wanda yake na daban da ya kamata ka bada misalin sa muka bi ka bashin ka bada misali a wajen shi a wanda kuma wato baka yi ba. To a gigan sabin da ya sai shi'a su karan kansu suke fifita bakin ciki akan farin cikin da suka samu musulmi a kansa cewa dole sai an aje wannan saboda su annabawa ba su da kima a wurin su kamar yadda kuka ji ga bakin shi jagoran nasu annabawa ba su da kima a wurin su don haka dole a aje wannan a dawo a yi bakin ciki. Mun ba ku dalilai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai karantar da al'umma bakin ciki idan musiba ta same su babu shakka kamar da Shaikhul Islam ya faɗa a cikin Manhajus Sunnah Nabawiyya cewa kashin Sayyidi Husaini ba karamin musiba ce wadda an mai girma tare ma da la'antar duk wanda ke da hannu ga kashin su saboda babban ban mamaki ma yan shi'a su ne suka kashe shi da kansa ya faɗa cewa yan shi'a suka yi masa wannan ta'addanci kuma yan shi'a sun san da haka shi yasa su karan kansu suka zaga ranar nan da aka kashe shi suke wato ainihin zaman makoki a kansa. In ba haka ba Nuru Khalid ya tambayo muna mai gidansa Zazzaki me yasa sun ce suna ainihin a na Fatima radiyallahu ta'ala na sun ce kashe ta aka yi kisan gilla an danne gambu ga girjinta an kare mata a wasu ai mata kisan walakanci me yasa ba su zama makokinta wannan kenan me yasa ba su aje mata zama makoki. Sai dai Ali an sani kashe shi aka yi sara masa gariyo aka yi ga kai me yasa ba su zama makokin shi. Sai dai Hassan sun ce guba aka same shi ya mutu me yasa ba su zama makokin shi. Da sauran ahlul baiti Hamza Jafar bin Abi Talib da sauran musulmi da suka gabata da cikin ahlul baiti ne me yasa ba su zama makoki a kansu sai dai Husaini. Kaga wannan ya nuna maka da lauje a cikin nadi ga wannan laujen kuma da ke naɗe cikin naɗi shine yan shi a zunzurutun su suka kashe shi su suka yaudare shi suka yi cin zarafi suka yaudare shi a Karbala. Muhallin karatu irin a wannan gaba in ta kama za mu yi bayanin su shamil cewa masu gidajen su Nuru Khalid su suka kashe Imam Hussein. Sau da haka wannan kenan a takaice mun ɗan yi wannan ne mu ɗan fitar da wata dasisa da makirci da rashin adalci da Nuru Khalid ya na kokarin kariyar yan shi'a. Sannan mafi girman damuwa shine yadda ya sawo manzon Allah a cikin kwamacalarsa, yadda ya sawo rashin ladabi da rashin da'a ya sawo manzon Allah a kiyasi bata. Sai da ya kiyasi da kansa duk bata guda biyu ya kada manzon Allah cewa ya dauki bata guda da za a bashi zaki. Kar ku mance mun karanta muku cewa can a cikin algunya an faɗa mana cewa malamai magabata sun ce duk lokacin da mutum ke kusantar dan shi'a to Allah zai dakushe masa basira. Ina mun karanta a cikin wannan kan Allah zai dakushe basirarsa. Kaga wannan dakushewar basira ne ka ajiye bata guda biyu ka ce da manzon Allah zai dawo zai zabi bata ka ba Nuru Khalid. Muna gayyatar ka kai ka gaggauta tuba akan wannan a janibin annabi, ka gaggauta tuba a janibin manzon Allah, ka gaggauta tuba a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sau da aka takaice wannan dai shine zamu takaita a nan in Allah yarda. Muna rufewa da wannan bayani namu cewa na farko muna son ku lura da sisan Nuru Khalid da yayi a wajen tantance bid'a cika ciki da farin ciki da bid'a wato ainihi musamman makokin Ashura. Wannan ya tabbatar da zaman sa bid'a amma a wajen Ashura ce a dauka bid'a ce, wato kenan akwai abinci a wannan. Na biyu ya zo ya yi magana cika ciki ya yi magana farin ciki a ranar Ashura. Abu biyu ne guda biyu, matsalar cika ciki daban, matsalar farin ciki a ranar Ashura daban. A cika ciki mu yi muwafaka da shi, a farin cikin Ashura ba mu yi muwafaka ba. Ya kamata ya tantance abu biyu saboda shi yana da fahimta yan shi'a ne, farin cikin ya kason ya roshe. Kuma dalilin da yasa su masu gidajensa suka kokarin su roshe farin cikin saboda annabawan da komin daukakar da Allah ya musu to Imam Hussein ya ji su, don haka kawai a roshe ta su kawai a fuskanci abinda Imam Hussein yake akai ne. Wanda mun yi muku bayanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai taba zama tare da wannan fahimta ba, domin shi ya karantar da al'umma hakuri a wurin musiba. Hankuri a wurin musiba. Da ba haka nan ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
ya karantar da mu sunnan annabawa, abin nan zaman hukukin annabawa da suka gabata. Saboda haka wannan kenan a takaice. Na muku alƙawarin zan karanta ɗan takaitaccen bayani na algunya da Sheikh Sidi Abdulkadir Jeli, wanda insha Allah da shi za mu rike karatunmu daga wannan masasa. Wannan a takaice. A gurguje, a cikin algunya dai shafi na 100 da muna baku algunya a matsayin shimfiɗa. Idan tattaunawa ta zo muna da references da dama da zamu iya baku akan maganganun da muke yi, amma wannan ita ce muka aza a matsayin umda na maganganun da muke. A fasali na 292 fasali mai bayani akan martani ga masu suka azumin da ake yi a ranar Ashura, wanda shi Sidi Abdulkadir Jeli yake mai da martani a kansa. Yake cewa wa qatta ana qaumun ala man sama hadha al-yawm al-azim, hakika wasu mutane su ne shi'a sun yi suka ga wanda ya azumin wannan rana ta Ashura mai girma, kuma wada da fihi min at-ta'zim, sun yi musun abin da aka ruwaito shi na girman wannan ranar. Wa za'amu annahu la yajuzu siyamuhu, suna riya cewa bai halatta mutum ya azumin ranar Ashura la ajali qatl Husayn bin Ali radiyallahu anhu fihi, saboda kashe Husayn bin Ali bin Abi Talib, Allah ya dada su duka a cikin wannan rana. Wannan fa jikan Sayyidi Husayn ne ke magana, jikan shi Sayyidi Husayn ke magana. Wakala suna cewa yambagi an takuna musiba fihi amatan li jami'in nas, ya kamata musiba ta game dukkanin mutane li faqadihi fihi, saboda rasa Sayyidi Husayn a cikin wannan rana, kowa ya shiga cikin musiba. Wa antum tattakizunahu yawma farhin wa surur, alhaji kuma ku gashi kuna rikonta ranar farin ciki da murna. Wa ta'muruna fihi bit tawsi'ati 'ala al-iyali, kuna horo cewa mutane su yarwata ma iyalin su, wan nafaqatil kathir, da ciyarwa a cikin sa, wa sadaqati 'ala al-fuqara'i wa du'afa'i wal masakin, da sadakar da ake yi da talakawa da masu rauni da miskinai a ranar Ashura. Walaysa hada min haqqi Husayn radiyallahu anhu ala jama'atil muslimina, ai wannan bai dace ba a ce a haƙƙin Sayyidi Husaini bisa ga musulmi. Ya kamata musulmi kawai su zauna su yi ta bakin ciki, su yi ta kuka, su yi ta bugun jikinsu da kwalabe da sarƙoƙi da sauransu. Sai Sheikh ya ce wa hadal qa'il, mai faɗan irin wannan magana game da shi Nuru Khalid yake magana da khadi'un wa mashabi kabihun fasid, yace wannan mai wannan magana yayi kuskure. Wa mazhabihi, kuma mazhabar da yake akanta kabihun, mazhaba ce mai muni, fasidun lalatatta. Ka ce mutane su ajiye farin cikin da aka karantar da su daga farko, su dawo su yi ta zaman makoki duk shekara suna bakin ciki. Wanda duke kan wannan mazhaba, Sheikh ya ce mazhaba ce mai muni, batattan mazhaba. Da anna Allah ta'ala iktara bi sibdi nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam shahada, saboda Allah ya zaba mu jikan annabinsa shahada fi ashrafil ayyami, a cikin ranar kuma manyan ranaku, wa azamuha, mafi girman su, wa ajalluha wa arfa'uha indahu, mafi daukaka, mafi matsayi a wurin Allah. Li yazidahu bidhalika rifatin fi darajatihi wa karamatihi, don ya kara masa daukaka da darajarsa da karamarsa, mudafatin ila karamatihi, kari bisa ga dama karamar da yake da a matsayin sa na shugaban matasan aljanna. Wa balagahu manazilul khulafa'ir rashidina shuhada bi shahada, ya kai shi matakin khalifofi shiryayyu saboda samun shahada, domin su ne abokan tahiya. Walau jaza an yi takazzu yawma mawtihi yawma musibati, da ya halatta a riƙe ranar da Sayyidi Husaini Allah ya karbi rayuwarsa ranar bakin ciki, lakana yawmu sunaini aula, yace da ranar atani ita tafi dacewa bi zalika da wannan. Iz qabada Allah ta'ala nabiyahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam fihi, saboda Allah ya karbi annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ranar atani. Babu shakka bakin cikin rasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shahe bakin cikin rasa kowa a duniya. Wa kazalika Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, haka nan Abubakar Siddiq Allah ya dada shi, gobe da fihi, shi ma Allah ya karbi rayuwarsa ranar atini. Allah ya karbi rayuwarsa ranar atini. Yake cewa wa huwa ma rawa Hisham bin Urwa an abihi an Aisha radiyallahu anha, abinda aka karbo daga Urwa daga Aisha Allah ya dada ita, kana tace qala li Abubakar radiyallahu anhu, Abubakar ya tambaye ni Allah ya dada shi ay yawmin tuwafan nabi sallallahu alaihi wasallam fihi, a wace rana ce manzon Allah ya karbi rayuwarsa? Qultu li yawmi sunaini, ce ranar atini, ranar litinin ne. Qala radiyallahu anhu,
yace Allah ya dada shi inni arju an amuta fihi, ina fata Allah ni ma ya karbi rayuwata a wannan rana. Famata radiyallahu anhu fihi, sai Allah ya karbi rayuwarsa, Allah ya dada shi a cikin wannan rana ta Attanin. Wa faqad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa faqad Abi Bakarin, shak yace rasa manzon Allah da rasa Abubakar radiyallahu anhu Allah ya dada shi a azamu min faqad gairihima, ita ce mafi girma bisa ga rasa wani a cikin al'umma ne. A rasa manzon Allah, a rasa sayyidi Abubakar, shak yace shine mafi girman musiba. Da ana rikon ranar mutuwar wani, ranar bakin ciki, da ita wannan ranar ya kamata a zaba. Wa qad ittafaqa an-nasu ala sharafi yawmi isnaini wa fadilati sawmihi, hakika malamai sun yi ittifaki akan matsayin wannan rana ta Attanin da falal azumi a cikinta. Wa annahu ta'ala da fihi al-amal, ana bijirar da ayyuka a ranar Litinin. Saboda haka kaga wannan a takaice nike baka, akwai maganganu ga sunan shek ya ta kawowa to har yake kawowa da ƙarshe yake cewa nam wa ma adallahu ta'ala liman samahu min al-thawab al-jazil wa da'ir wa kathir wa takfir az-zunub wa tanfis as-sayyi'at, cewa duk dai a ranar Ashura din ubangiji na ba mutane lada in sun yi azumi, wa takfir az-zunub ya karkar zunubansu, wa tamhis as-sayyi'a ya shahe miyagun ayyukansu. Fasara Ashura bi mathabati baqiyatil ayyami sharifa, don haka sai ranar Ashura ta zan cikin manyan ranaku masu daraja, kal idaini kamar idin azumi da layya, wal juma'a da ranar juma'a wa arfa wa gairaha. Thumma shi yace sannan law jaza an yuttakaza hada al-yawmi musiba, da ya halatta a rike wannan rana ta musiba, a sa bakaken kaya a zo a yi tarafka jiki. Lattakaza sahaba, da sahabbai sun rike wannan rana, wattabi'una radiyallahu anhu, da tabi'ai Allah ya da su da sun yi haka nan, la'annahum aqrabu ilayhi minna wa akhassu bihi, domin su sun yi mu kusanci da shi kansa sayyidi Husaini, kuma sun yi mu zama kebantattunsa, sun yi mu zama na kusa gare shi radiyallahu ta'ala anhu. Wannan jikan sayyidi Husaini ke gaya muku cewa kan bata kuke, ya tabbatar da wannan bata ce, sannan za ka kinkimo manzon Allah saboda renin wayo, ka dora shi misalin da kai gamsu da shi, kai Nuru Khalid kai kamata ka haushi, sai ka ɗauko manzon Allah ka ce ka dora wani. Na maka gyara da shi zan rike cewa abin da ya kamata ka ce, ni Nuru Khalid da za a bani wannan zabi a matsayina na mai ra'ayin Shi'a da kaunarta, abinda zan dauka shine na zabi in yi bakin cikin Ashura, in samu bakar riga ta in dunka, in samu mi da sauransu, mu je mu samu ɗan kacoci mu tarafka jikin mu. Kawai ka doka maka wannan, amma ka dauko manzon Allah ka dora shi saman abinda ka zaba na muni, wannan babu shakka ba karamar ka tubara bace a wurinka. Saboda haka a takaice mu ne maka nasiha, ka ji tsoron Allah. Al'ummar da annan kun sa gaba kuna ta yaudara da sunan wato ainihi wai adalci kuke yi, kuma abin mamaki sai mutane su yawa wai wani malamin ahlus sunna ne ko dan izala ya kaza, wani babban malamin izala ya ce kaza da sauransu. Kaga wannan ya daura ce kawai kai shi a kake ra'ayi, sannan ko kai dan izala ne ba matsalar mu bace, wannan ya nuna ba izala kake yi ba, kawai shi a ci gaba shi a ce ra'ayinka kawai. Wanda maulan shi zazzaki, kana maulan in dan izala hake ga mun bangaren da hake jingir kake ko balalau, maulanka in bangaren jingir kake maulanka jingir, in bangaren haka maulanka balalau, ka dawo maulanka zazzaki kuma lokaci guda dan izala. To akwai wanda ai rigar da riƙa da rigar izala ko rigar me zaka shiga, kihi na ganin ka mai jahuma. Tabbas kifi na ganin ka mai jahuma. In ka ga dama ka yi ta rigar izala, ka shiga duk rigar da za ka shiga, amma da zancenka da maganganunka za mu gano ka, kuma jahilcin mu bai kai ga ku muna renin wayo, kuna ra'ayin Shi'a amma lokaci guda kuna kokarin wautar da al'umma. Haka duk wata kururuwa da Nuru Khalid ke yi akan Buhari da sauransu, ku fahimci yana yi aqidatan yake yi, aqidatan yake abin su kawai an taba yan uwansa, aqidatan yake. Saboda yadda mafi yawan mutane su kawai tun da Buhari gera masara ta yi tsada, shinkafa ta yi tsada lokacin Buhari, ga kashe-kashe da sauransu, kawai malamin na akwai wadanda bai tsoron gwamnati kaza da sauransu. Da wannan da sisa zazzaki ya yaudari mutane, saboda su mutane idan malami na taba gwamnati ba su zauna su yi awon shi ke da gaskiya
ko gwamnati take gaskiya, menene matsayinsa, ina gwamnati take gaskiya, ina yake daidai, kaza kaza. Kawai shikenan tunda yunwa ta dame ku, to ga wani ya tawo yana cewa shinkafa ta yi tsada dole a sassoto muku gumi ya sauko ko? Kun ga malamin Allah tunda ya ce a yi magana gumi ya rage tsada. To wallahi tallahi ku yi hattara. Imanin ku wallahi shine ana farauta. Imanin ku shi ake farauta. Kada magana tsadar gumi ta ɗauki hankalinku a yi amfani da wannan dama a cire ku daga gidan sunna a maishe ku yan shi'a, wallahi ku halaka. Duk azabar Buhari da tsadar gumi ya yi maka sauki wallahi idan ka samu kanka ɗan shi'a sunan ka ɗan wuta. Tabbas. Duk tsadan gumi idan kai yadda saboda tsadar gumi ka zaɓi su Nuru Khalis yaudare ka su kaɗa ka shi'a, wallahi da kaga kanka mabiyan Zazzaki sunan ka ɗan wuta. Da kaga kanka mabiyan Zazzaki sunan ka mi wallahi sunan ka ɗan wuta. Sa'a ka guda wallahi ka rabu da Zazzaki baka mutu ba. Kawai shi ke mun kawo muku kawai magana Zazzaki abin da yake a kansa tantirin arnanci ne kawai. Fifita annabi, fifita wanda ba annabi ba komin darajar saka ce ya yi annabawan Allah, wannan magana kafirci ne tsagwaro. Kafirci ne tsagwaro. Sau da ka a kan tsadar gumi ba muna cewa wai Buhari daidai yake da sauransu, ba magana siyasa muke yi, muna magana addinin mu da ya sha muna kai, muna magana addinin mu da ya dame mu, muna kokarin mu ya da muku hitila ne, mu ya do Nuru Khalis cikin ramin da ya boye, mu ya do muku shi ku hange shi ga duwawunsu a hili, ku hango shi. Kada a rude ku da hudubar juma'a ana wani tadda jijiyar waya, hamiyatan yake magana, hamiyatan yake magana. Idan shi Buhari ya ga ko musulmi sun ga hoton shi Nuru Khalis din wajen Maulana Zazzaki, shikenan kawai kun san kun da kun gano shi kawai, magana ta kare. Duk jijiya da za ku ga zai tada kan Buhari kaza ku zo mu yi abin nan, abin da ke gaba gare ku, tattalin arziki ya yi me zai da sauransu da yana ta kurura. To aqidar ku ita ce ke da muhimmanci. Saboda haka muna magana daga mu'assasa ta kariyar sahabbai da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga birnin Kebbi a jihar Kebbi. Insha Allah wannan kenan. Wanda ke son ya ga ina gani a wannan kasafin mu sa musu inda shi Nuru Khalis kan magana Zazzaki mai gidansa ba ko a wancan radi muka sa to shikenan wannan ruhe maganar mu ya kamata har yanzu a sa musu shi mana Nura a yi hankuri ta faranka a sa musu shi inda yaka nuna Zazzaki maulansa. Saboda haka duk sanda kun ka ji magana yana kariyar yan shi'a ba za ku yi mamakin sa. Su bangaren ɗariƙa da yake magana da sauransu, mu wanda ya zauna ƙasar ba zai gwada mana matsalar ɗariƙa ba zai dare mu da su, sai ya nuna mana ɗariƙa ba yi. Ba za ka ba mu cin hancin ganin girman shehu ka zagi Abubakar ba, baka isa ba. An fahimta? Ba za ka ba mu cin hancin ka ce ma shehu radiyallahu anhu don ka zagi Abubakar ba. Mu saurare ka. Ka ce mu shehu Allah yarda da shi, ko shehu ka yarda da shi, ko ka yarda da sufaye kaza kaza kaza, ka dawo ana zagin matan annabi da kai ka yaudare mu, kakkamai shemu mahaukata mana, kakkare na muna da hankula. Na faɗa a wancan karatu, duk shehunnai gaba ɗaya a tara su, jagororin addinin ƙasa gaba ɗaya da shehuwa duk a tara su, da shehun izalar Kaduna, da shehun izalar Jos, da shehun Tijjaniya, da shehun Kadiriya, da shehun ko ina kake a tara su gaba ɗai sai da na Abubakar ya yi su. Saboda kan ba za ka yaudare mu da sunan wai kai ka yarda da sufanci, ka meye kaza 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 da sauransu, lokaci guda ka zo maulan ka Zazzaki. Saboda ka wannan kenan. Malam Nura sa mu da shi. Muhimmancin matasa a addinin musulunci. Da wannan zan gayyaci shi Malam Nura, Sheikh Nura Khalis kan ya zo ya gabatar da wannan abun masbukan bi salati ala Muhammad wa ali Muhammad. Salawat.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لك الحمد الله والشكر سرمدا، هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا، عليه صلاة الله ما شكره على، وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. bayan haka maulana Sheikh Ibrahim El-Zakzaki, Allah ya ƙara masa lafiya, da kuma sauran 'yan uwa da suka haɗu a wannan waje, babu shakka zuciyata tana cike da farin ciki garin cewa na same ku a irin wannan yanayi a daidai wannan yammaci wanda dalilin zama. Alhamdulillah, shi kenan. Yaudarar Nuru Khalid ta kare ga 'yan Najeriya, yaudara ta kare kawai shi kenan. Shi'a da goyon bayanta da goyon bayan ashabul kafi a kyale Abdul Jabbar a yi ra'ayinsa, kowa ya yi abin da ya tsama. Mutum ya zo yana kasassaba da addinin Allah, yana sukar sadisan manzon Allah, yana zagin sabon manzon Allah, yana walakanta su. Nuru Khalid ya ce a kyale Abdul Jabbar, kowa ya je ya ra'ayinsa. Abdul Jabbar dan Shi'a, dan Shi'a an kashe su a Zaria, yana tada jijiyar waya. Don haka ga musiba nan ta same mu saboda an kashe yan Shi'a, mu yi murna. Wannan dai a takaice kenan ya ishe ku, ko mu ce kala ba muka sa muku wannan bidiyo ya wadatar da ku. Insha Allah, assalamu alaikum, kamar yadda na faɗa daga wannan mu'assasa daga Birnin Kebbi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.